yarinya daure daure in kuma kin giya shi kenan. Soyayya da kai ba na yi don babanmu ne ya hana ni. Soyayya ba a mata dole to ke yanzu ya zaye. Gwari ki bani ma hankalin ki kyale wangadan kauye ne. Baban nawa ma za ka ture kana ce masa ɗan ƙauye ne ko? Ke wallahi ban gane ba ce babanku ne a zugunne. Baba ka yau haƙuri ban gane ba abu ya shige mun yi dole. Yanzu kawai ka je ka abinka don halinka ne na gane. Ne masa magiya kuma ya haƙura na san da ya yafe ni. Tun farko kai ka ɓata batun da ka ce babanmu ɗan ƙauye ne. Baki ji ni ba ne na ce miki shi baban nan na kudan kirki ne. Yanzu idan na yawa maganar ka tsohon mu sai ya tsire ni. Maganar babanku dole mu bi ta amma ya kamata ki gane. In na kyale maganar babanmu to kai ya kake so aine. Shi aure nufin Allah ne sannan babbar sanna ne. Ni ma na so hayo haka to maganar babanmu ya za aine. Kin ga a baya ne miki waka ni na san da kin gane ne. To waƙar da kai mini ta ji an ce kai dan iska ne. Ba aiki na bane yin waka na yau ne kawai danki ne. Haka ma wancan karanta kalman maman ku ka ɗauko ka bani. Nemi gidan soyayya ne shi ma kin ga alkhairi ne. To fa saboda takalmin nan yan banga sun ka tsare ni. Shi yasa ina wuce yake nuna ne. Halin ka ya ja maka in ka gyara za ka gano amfani. Wai ke ya kike mini haka ko dan ne shiro shi kenan. Aure na in za ka iya shi babana dan al'ada ne. Al'adar kuwa ce sai ki faɗi ta gana zaune. Dole za ka yi mana noma har kunya dubu shi kenan. Lallai kin yi babban zance ni zan miki noma kenan. To in garba za ka iya ba aure na da kai babu kenan. Ni dalle ba za na iya ba ƙarya ne ki tuba daga nan. To in za ka yi wannan noman auren mu na nan kenan. Lallai za na yi muku wannan noman amma sai na dawo daga birni.